Assalamu alaikum, sunana Siraj Abdullahi, kamar yadda kuka fi sani da Mansira. Muna ne farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki wurin bikin shagali da za a gabatar da shi na Jamila Bala Isa Mai Cucu tare da angon nata Rayyan Zakariya. Akwai shagulgula da aka tanada domin wannan biki kamar haka. An tanadi bikin Nursery Day ranar Alhamis 13 ga watan Tara 2018. Wajen da za a gabatar da wannan biki shine King Charles Secondary School. Za a gabatar da taron ne karfe 4 na rana daidai. Sannan kayan da za a sanya domin halartar wannan wuri shine wannan kaya mata za su ɗinka shi riga ce zalla, sannan maza ma za su ɗinka shi riga ce zalla. Wannan kaya zai zama gate pass ga wanda yake so ya shiga wannan wuri. Bayan wannan kuma akwai kamude da za a gabatar da shi ranar Juma'a, wato ranar 14 ga watan Tara 2018. Wajen da za a gabatar da wannan kofar gidan Alhaji Bala, anguwar Mai Hidima. Allah ya bada ikon halarta. Amin.